I hope to see you next time. Ina fatan ƙara haɗuwa da kai nan gaba. I hope to see you next time. Ina fatan ƙara haɗuwa da kai nan gaba. Nice to meet you. Na ji daɗin haɗuwa da kai. Nice to meet you. Na ji daɗin haɗuwa da kai. Please be seated. Dan Allah zauna. Please be seated. Dan Allah zauna. I am on my way. Ina kan hanya. I am on my way. Ina kan hanya ta. When will you reach? Yaushe za ka isa? When will you reach? Yaushe za ka isa? Do you speak English? Kana magana da English? Do you speak English? Kana magana da English? Do you agree with me? Ka yarda da ni? Do you agree with me? Ka yarda da ni? Do you know what I mean? Ka san me nake nufi? Do you know what I mean? Ka san me nake nufi? Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye ai mana magana ta WhatsApp ga namban mu na akan sikirin, ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana banda kira. Wait for me. Ka jira ni. Wait for me. Ka jira ni. Come with me. Zo tare da ni. Come with me. Zo tare da ni. Stay with me. Ka tsaya tare da ni. Stay with me. Ka tsaya tare da ni. Tell me. Gaya min. Tell me. Gaya min. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye ai mana magana ta WhatsApp ga namban mu na akan sikirin, ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana banda kira.